Assalamu alaikum. To kamar yadda kuke gani shi dai The Legend of the Year ya tsira, Allah ya haishe shi saboda gashi na yanzu an bashi scholarship na karatu sannan kuma an bashi miliyan guda. Allah Ubangiji ka sa wannan kuɗi su amfane shi sannan wannan karatun da zai yi ya yi cikin sa'a. Allah Ubangiji ya taimake shi. Gaskiya yaron nan ya yi ƙoƙari sosai kuma gashi nan wani ɗan kudu ne wannan na manta sunan shi ɗan comedy ne dai wannan comedy ya bashi kyauta ta miliyan guda da scholarship. Wannan yaron wanda gashi nan lokacin da sojoji suka zo sai ya tare su a gabansu ya nuna musu babu wani tsoro babu wani abin nan babu wani tsoro ga fotonin kamar yadda za ku gani ya nuna musu babu wani tsoro ya yi gaba da gaba da su aka yi mishi foto bai ji wani tsoro ba kuma suna cikin tafiya ne saman titi ne kuna gani. Gaskiya Legend of the Year shi ya tsira. Allah Ubangiji ya taimake mu baki ɗaya.